yanda ake trading din binary option based on price action. Anan na tafi da bias saboda market dina yana uptrend, sannan market dina bayan ya yi breakout din wannan resistance level din ga market da ya yi breakout sai breaking din duka wannan week din. Daga week din na samu rejection sai na tafi da bias. Daga daidai wannan week din market na rejecting sai na tafi da bias saboda market ya yi breakout kuma da karfi ne kuka lura, kuma market din yana uptrend ne dama, so wani wajen magani market zai ana. Sannan duk wanda ke so ya join din mu a Telegram, akwai link a bio na, idan ka shiga danna da kai ka Telegram channel din mu direct. Sannan duk wanda ke son ya dinga trading din binary option based on price action, akwai hausa course din mu na price action, shi ma link din yana bio na. Sannan idan kai register da wannan broker da link dina, da kai deposit da kai $50 zaka samu 200% bonus. Ma'ana idan ka sa $50 zaka samu $150 wanda zaka yi trading da shi, in ka sa $100 zaka samu $300. So aka ke